Injili Abdullahi Laka. Idun hanga undre Adamawa. Idun hanga undre Adamawa. Amma idun asare balaha galdi. Mala yeri mandimba Allah bedu maralma. Gonga injila baba. Done yaro labari yau da gobe sai Abdullahi Laka hala makonde na neka. Bismillah muslmina ke bujo. Wolu baba mkajo kampani ko julahani. Ingel lawarati dapa mabena wargo. Alhaji Umaru dale bena wargo. Bana nono hajja binta. Ingel hajja binta Allah bedu maralma. Done yaro labari wane yaro ngambana. Jutado Maimuna de Jutado Maimuna Allah bedu maralma. Hawa udali debo Alhaji Abakar. Ala Hawa udali Allah bedu maralma. Amina debo Alhaji Abakar. Dada sare Alhaji Abubakari Garba Allah woni lamedo. Jutado Alhaji Adil. Jutado Alhaji Hadi Allah bedu maralma. Amin baba amin. Yaya Umaru Sanda. Jutado Muhammadu Abbo. Jutado Muhammadu Abbo Allah bedu maralma. Allah jabu. Kaya sadu bello gorgi yawna nam tumude mi yetsabe be gonga. Wolu be gonga. Wolu be gonga. Yawda gobe sai Allah. Allah jabu ni wono ko ma baba. Wa gandu masi dan arabu tikan sihu Allah bedu maralma. Ndoni ha Alhaji Umaru. Alhaji Umaru dapa mabena wargo. Ya moro dari akombe amdo odo Alhaji Umaru Allah woni lamedo. Allah jabu do ama. Ingel lawan rajil Allah bedu maralma. Amma jay Abdullahi Laka. Laka bani ko Yaro mai. labari yawda gobe sai Allah. Gonga indila. Wani yaro labari kai ya sanda da gurdo. Wari baba wari go. Kai ya yeri masanda Allah bedu maralma. Sanda uma hoka. Wani yaro labari yau da gobe sai Sanda uma hoka na sanda uma doka sanda wala mere. Uma hoka. Gonga. Nano ma seng meni amama bodum timil. Gonga nyamu ma ko dini. Allah bedu maralma. Nanu ma ko senni dola di tal indila. Wani yaro labari yau da gobe sai Allah. Sanda na Allah godo jamaje. Kai sanda na Allah. Babi Umaru ko tanga ore ingel Alhaji Raji. Allah bedu maralma. Amin amin Wani yaro labari Allah wani lamedo. amin amin. Ingel lawan rajil Allah bedu maralma. Indila ni baba hono mai ko mai do mari mo. Ingel lawan rajil Allah bedu maralma. Alhaji Umaru Allah wani lamedo. Min katibi ba maunde zito ya yannasi. Bani jalel maimuni. Min katibi ba maunde zito ya yannasi. Gonga jalel maimuni. Nimi imdi takin gorgi mai bo hinna take. Andi take bayi bani. Yone yaro labari. Gonga Umaru dan amma jikan ya ji. Ya sanda na gode. Na an baban kai gama Umaru. Ya sanda na gode. Umaru ni go baban dan hamman. Ala kai kama gode. Gonga indila. Dan mama da dan mamman. Gonga ma Abdullahi Laka. Ya Umaru sanda. Gonga ma go guam jango bangal. Allah bedu maran. Allah jabu do ama. Allah woni lamedo. Amina Allah jabu do ama baba. Yone yaro labari. Na biya yan dudu. Sadu ya dudu kai ya daru. Marwati mata barkama. Marwati mata. Ya mare timmata ko sadu sobbu en dilla. Odilla baba. Yone yaro labari yau da gobe sai Allah. Gonga Abdullahi Laka.